kai Bello Turji billahi lazi an yi ta yanke ta gilla wannan rashin mutuncin ya ishe ka haccin fuskar taka ya kai ka dinga bin Idris bai wucirya kana cewa za a kamo ka kashi idan ka fasa kamo shi ba ka kaunar Allah da ya halicce ka shiru ba tsoro bane ba rashin magana ne kai wane ne kai Bello Turji duk abin da zaka kai idan ka daga mun kafa Allah ya tsine ma albarka Bello Turji har zaka kirawo Idris ka razana shi yanzu Idris gashi nan ya gudu daga gida an neme shi an rasa sai ɗazu na gan shi a Shoprite ina ganin shi na ce mai ya aka yi haka Idris ya ta ihu yana kuka ya ce kiransa ake yi a cikin waya ana ce mai Bello Turji idan bai rabu da ni ba ko wani abu kaza ka fito ni ce murzani ce kake cewa kana so ko sai na sa maka da damar da zaka ji ka tsane ni duniya da lahira in kana wa Allah ka fito a yi ta akan menene zaka dinka bi min samari kana tsorata ko wani abu har zaka bi Idris bai wuciriya idan ka fasa Allah ya tsina na ci kulikuli na ci fanteka na ci fanke duk na turmutsa sa inda baka tunani na can gurin to ka kiyaye ni kai lallai murjaja da mace Bello Turjin da hukumar jami'an tsaro suke neman shi ruwa a jallo haka to ko dai murjan nan zamu sa ta nemo mana Bello Turji ta kawo mana shi red handed